ina son ki sosai. So bai sanya hauka, bai sanya ko babba ba, sai ya sa ka shirme baka sanya za ka yi karinsu ba. Ni na ji na gani yadda mini ba zai misalci ba, ni da ke agaza mini ki ce ba za mu rabu ba. Karfuja'a ta zo mini fadar kibin gurin zama, ka daurar cikin ta sanki min dukkanin alfarma. Ni ba ni ji gani ko wanda ke na kan ki oma, a raki kai zama ɗumbin masoya nake washe lama. Sashi na rayuwata hufina da rayo kira kyamsa bar kauna. Wani soki min nisa da ruhina, kaunar ki ta yi rasa kalbina. Kalamai na soyayya kanki ne na tare, san kiyara tambar rugu da jini ki barbacin yin kare. Akan ki zan iya komai ki fada, ki dan tsaya ki nazari. Waɗansu na cewa na yo wuta, waɗansu na min gori. Tuntuɗa ne so mataki ne na tsarin rayuwa, wanda baya cikin san baya gane me ke faruwa. Ki tallafa min karki min nisan da zan kasa moruwa, idan da rai da rabo a gona ki zanzame miki garkuwa. Dukan biyayya ni zanayi miki ba ni sanya ki damuwa. Don mu zauna zo mu saba take na soyayya rayuwa, sannan mu zaga lambun masoya domin mu san me ke faruwa. Kauna da soyayya dole ne yayi musu kirari da yan uwa. Ki wa Allah ki wa manzo ni ma ki sanya ni inuwa, da nayi kuka ki zo gare ni domin ki kaudar da damuwa. Rufe idanu na ki domin junan mu da shakuwa. Ka an gane ki an gano ni a ce muna yanayi daya, buguna zuciya ta ki ma ya zamo muna yi kama daya. Babu ke ba zaman lumana rayuwa ta duniya, da kin zamo ɓargo jini ne akan ki zan haura nahiya. Da kin zamo ɓargo jini ne akan ki zan haura nahiya.